to sa'an nan gaskiya saboda Allah zan so a ce kowane malami na kungiya ya samu wata sana'a wadda zai dogara a kanta ko kai tsaye ko kuma a rinka yi mishi, ya zama kana da sana'a taka ta kanka ko kuma wannan sana'a ɗalibanka ko 'ya'yanka ko wasu aminanka ko kuma a wani wuri ana gudanar maka da ita. Wannan zai taimaka wajen rufawa malamanmu asiri da ikon Allah. A gurguje kenan wannan matsalar sana'a dinnan tana da muhimmanci ta kowane mutum ya zama yana da wani abu da yake samun rayuwa a ciki, domin wannan yana daga abin da a lokutan baya an zargi waɗancan da rubutun sha da guru da laya saboda rashin sana'a. A yanzu kuma ana zargin su ko malamanmu an tara kuɗin kwamiti, an tara kuɗin ginin masallaci, an gansa a ofishin wani, an yi kaza an yi kaza. To don girman Allah kowane malami ya samu sana'ar da zai dogara a kai. Hadisai sahihai cikin Bukhari da Muslim aka ce annabi Zakariya kana najjaran, annabi Dawuda kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawuda aikin kanshi yake, annabi Zakariya kafinta ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka jama'a kun ji. Sannan don girman Allah ina fatar malamai waɗanda da jininsu aka kafa ƙungiyar nan, da dattawa masu kuɗi da attajirai waɗanda da arzikinsu da taimakonsu aka kafa ƙungiyar nan, waɗanda suke da rai, don girman Allah aje a mutunta su. Muna nan da su birjik a garin nan, amma zan buga misalan kaɗan daga cikinsu. A nan muna da malam Muhammadu Ba'ari, kowa ya san alheran malam Muhammadu Ba'ari tsawon shekaru, amma dattijan nan ya tsufa yanzu, ba shi da lafiya, ya gaza, kuma duk wannan ƙuruciya tashi da nishaɗi a ina ikarar da su a sunna, a yada sunna. Amma karka manta malam Ba'ari attajiri ne, ni da shi ya gaya min cewa ya samu lokacin da a Sokoto, ƙasar Sokoto, shi kaɗai ne ke cika tebur 10 da shanu ya kai Legas ya siyar, nashi ne na kanshi. To amma yau yana bukata daga gare mu gaba ɗaya. Don haka ina fatan malaman kungiya da Allah ya rufa musu asiri su rinka tuna da waɗannan. Idan ka tafi yau muna da malam Sani a Cikaji, muna da malam Uzairu a Cikaji, suna nan sun manyanta amma su ne malaman ahlus sunna. To sa'an nan don girman Allah akwai malaman ahlus sunna da suka rasu suka bar 'ya'ya da mata, wasu suna cikin wani hali a yanzu, ku je ku bincika. Wajibi ne a sa ido akan wannan, domin kai yanzu idan kai ne gwarzon zamani a cikin kungiyar ana ɗaga maka, idan ba kai tattalin waɗancan ka tarbiyyantar da sauran kungiyar an fara kula da mutunta waɗannan da suka mutu da sauransu ba, ma'ana kai ma haka za a yi maka kenan. So da haka ina yin wannan ainihin a matsayin nasiha. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan kuma a nan ne zan ainihin kawo bayanai da nake ta ishara a kansu dangane da cewa ita kanta kungiyar ina roƙon don girman Allah a samu wani tsari wanda za a bullo da shi na baiwa ainihin wato sana'o'i da sunan kungiyar muhimmanci. Abin da nake nufi da wannan maganar wata babbar shawara ce zan ɓaro. Don girman Allah kungiyar Izala ta daina neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Na ɗaya kenan. Kungiyar ta daina kaddamar da neman taimakon ginin masallaci ko makaranta. To za a ce da ya za a yi. Ina son kusan kungiyar tana da registration ne na non-profit organization, wato an baiwa kungiyar rijista ne na cewa ba kungiya ba ce da za ta rinka yin wasu ayyuka tana samun kuɗi. Irin wannan registration ɗin gwamnatin tarayya tana ba kungiyoyi da makarantu. Makaranta ta Darul Hadisi Salafiya irin wannan rijistar muke da ita, shine mun kafa Darul Hadisi ne ba don mu yi wata sana'a mu ci riba ba. To amma a cikin tsarin kuma shine za a iya kafa wani kamfani wanda za a rinka sana'a ana cin riba. Don haka Albani Science da kake gani sunan kamfani ne, sannan kuma sunan wani bangare ne na makaranta. To Albani Science Academy Limited kamfani ne wanda yanzu nan da registration ɗin a hannuna, da zan ɗauko maka abubuwan da muka yi rijista
waɗanda da su ne za mu yi musamar da kuɗin da za mu gudanar da da'awa a darul hadith. To in ka ji muna cewa za mu gina kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, insha Allah, kar kai mamaki. Duk duniya ba wanda yake aiko mana da taimakon ko taro. Ku daina ruɗuwa. Abin da ake kenan. Wannan shawarar kuma a bakin Malam Bakar Gumi muka koye ta. Kusan wannan. Shi yasa kullum muke faɗi alheran Abubakar Gumi ba su da iyaka, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi ya rinka ba da shawara a matsayin shi na tsohon alkali gogaggen ɗan boko da ya san Najeriya. Sai ce in kun kafa ƙungiyoyi ko makarantu sai ku fitar da kamfanoni a ƙarƙashinsu sai a yi musu rijista. Na rantse da Allah sanda na fara jin wannan magana a wurin malam ban ma san ma'anarta ba. Sai da na haɗu da wani ɗan shi shine Salihijo, wato ya girma a hannun shi. Sai ya fassara min wannan maganar. To barin gaya muku, da haka ne ake karfafa da'awa ta musulunci. Ya zama duk duniya ba wanda zai baku ko kwabo, amma za ku iya gina masallaci komai girman shi, za ku iya gina makaranta komai girmanta, malamanku da kowa zai rayu cikin mutunci. Wallahi ni da haka nake da'awata. Saboda haka banda Albani Science Academy as a limited company, ina da Software Technologies wanda is an engineering company, nake ayyukana. Sannan akwai wanda yake haɗin gwiwa ne da abokai muka yi, muna fitar da riɗi ƙasar waje da sunan kamfanin, muna kai shi Ingila. Miliyoyin kuɗi muke samu. Yanzu haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu fara fitar da bini da zugu da kake ji, za mu rinka shuka shi, muna matse man fetur a ciki. Mun tura wakilan musu. Waɗannan harkokin kuɗi ake samu miliyoyi, sai a taimaki addini. Miliyoyin kuɗi ake samu. Ka je wani yana buga kanka yana cewa ana aiko da kuɗi. Ba wanda zai aiko da kuɗi a da'awa irin wannan wadda bata raga wa kowa ba sai Allah da annabi. Ba wanda zai aiko da kuɗi. Saboda haka dan girman Allah, 'yan uwa mutanen ƙungiyar Izala, yanzu kuna da mutane, kuna da farin jini, kuna da daraja, kuna da waɗanda yau za su rinka baku ayyuka. Idan da sunan kungiyar za a je sai a samu wani kamfani sai a ce shi kamfanin na kungiyar ne, zai rinka harkoki ne na kaza, na fitar da man fetur, na tace man fetur, na kaza. Kun ga irin registration din namu jama'a, gashi kap za ka lissafa abubuwan da za ka yi, a duba cancantarka. In aka duba cancantarka, abinda kawai za a tabbatar da cewa za ka iya gabatar musu da dalilai. Yanzu wannan ɗaya daga cikin satifiket ɗinmu ne. Gashi waɗannan takardu ire-irensu ne muka bayyana abubuwan da za mu yi. Da wannan yanzu har refinery za mu iya kafawa, muna tace man fetur a ƙarƙashin Darul Hadith. Da wannan yanzu za mu kafa jami'a, da wannan za mu yi komai mu samu kuɗi na halal ɗinmu mu yaɗa da'awar sunna. Saboda haka ku daina tunanin cewa ba zai yiwu a samu kuɗi irin waɗannan ba sai in Yahudawa ne za su aiko. Yahudawa ba za su aiko da kuɗi irin wannan a yada sunna ba. Sau da haka don girman Allah, ƙungiyar ta kai yanzu te wannan. Kuma wani abun mamaki in gaya muku, wannan ɗabi'ar Kiristoci tuni sun daɗe a kan irinta. Sai zama coci tana da wani kamfani da aka yi mishi rijista, sai su tafi wurin wani permanent sakatare, sai su tura wakilai. Waɗannan wakilai sai su je sai su karɓo aiki na naira miliyan 500, sai a aikin sai a samu wa coci naira miliyan 100. Don girman Allah, a cikin wata 6 a ce coci tana da naira miliyan 100, me yasa ba za a rushe gidajen makwabta duk a siye ba a ƙara ta? To yanzu a ce don girman Allah, kowane reshe na ƙungiya na jiha yana da wannan, ba wanda ya hana. Kowane malami a ce yana da wannan, ba wanda ya hana. Sau da haka don girman Allah, ku yi haƙuri. Ba in ne muku misali da kaina a wata tsiya ba ne, amma kaɗai ina son nuna muku daga cikin hasken alheran karatun Abubakar Gumi ne muka samu wannan. Sau da haka ina tunasashe ku, mai yiwa kafin ni in ji maganar kun riga ni jinta. Amma kuma in aka gafala ba a yi aiki da ita ba, to gaskiya ita za ta kai har yanzu a kai ana yawo da ƙoƙon bara, ana neman kaza da kaza, wanda wallahi wannan ba zai gina addini ba. Ƙarshenta shi zai taimaka wajen wasu su sake kawo mana rudani ta hanyar an ja suwa na an ba su kaza, an ja suwa na an ba su kaza.
zan tsaye da waɗannan shawarwari a nan sai mun zo ainihin kasar na gaba, saboda ina so zan shiga